sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa na shi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke bata, wasu kan faɗa suke yaɗawa, wasu kan salon birgewa, wasu kan salon bata, wasu kan salon koshiya. Sabon salo, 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 sabon salo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa na shi salon yake nunawa ta hanyar da ya kwarewa, ta nan ne zai burgewa. Amma wasu wankiya suke nunawa, wasu rayuwa suke bata, wasu kan faɗa suke yaɗawa, wasu kan salon birgewa, wasu kan salon bata, wasu kan salon koshiya. Sabon salo, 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 sabon salo. Sukan salon koshiya. Sabon salo, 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 sabon salo. Wata? To su shigo mana. Baby? To menene na guduna? Bayan ka san ni na san kai ne. Ni fa ban san ki ba fa. Baka san ta ba kuma kake ce mata baby? Baiwa Allah, baby yake ce miki? Sunan baby ko a gidanmu ma baby ake kirana da shi, ba shi kadai ba. Kowa da sunan baby ya sani. Malam dalla me haka? Ina ruwanka ne? Wai me yasa kuke son shiga rayuwata ne? Ku idan kun santa ba sai ku je ku yi ta saninta ba, amma ni ban san ki ba. Calm down bro, take it easy. Ba faɗa bane me na daga jijiyoyin wuya haka. Ko ba haka bane? To amma dai gaskiya abun a duba ne da akwai kure a ciki. Amma ya kai kuka san wannan gidan? Neman ku nake. Wannan dan uwan nawa shi yake nuna mishi hotonsa, sai na ce mishi shine wanda zai aure ni. Kuma sannan yana zama a ƙasan waje. Dan kwallo ne shi. Shine ne yake so ya gansa, kawai yanzu sai na haɗu da shi. Saboda tsabagen rashin yadda shine kika tafi kina bin diddigi na? To irin haka babu kyau a soyayya. Kai da kace ba kai bane ba, to menene kuma na faɗin wannan magana? To ai ko da ba ni bane ina gaya mata ne saboda ta gyara. Za ta iya rasa soyayyanta a irin wannan abin. Hoto na nuna masa wannan dan uwan nawa, da na nuna masa sai ya ce ko ya san shi.
Na ce mishi kwalle yake a ƙasan waje sunansa Kamabinga. Sai ya ce min ba haka yake ba. Gurguri yake siyarwa a wannan unguwar. Eh mana ba ni bane. Ai ba ni bane ai. To kin gani wannan ba shi bane Kamabinga. Yana buga ball amma iya tarairaye unguwar ne yake bugawa. Ba shi bane naki ku? Baby, Allah minti ɗaya mu yi magana a waje. Kamabinga ga ɗan gurgurun ka. In ci uwar ka ba. Baby, Kamabinga. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Ka ce min ba kai bane. To ta yaya kuma sunan ku yayi iri daya? Kina ji na? Ina jin ka kuma ina sauraron ka. Wane ne wannan? Duk wanda ya rufa ma wani asiri shi ma Allah zai rufa masa asiri. Maganan gaskiya ni ne wallahi. Ai na riga na gane ka tun ranan. Shine zaka yi min ƙarya? Ka ce min bal kake a ƙasar waje? Ashe gurgur kake siyarwa? Wannan wace iriyar rayuwa ce? To ko nan gaba baka isa ka ƙara yi ma wata ƴa mace ƙarya ba, domin zan yayyada hotunanka ko ina sai ya shiga. Duk wata ƴa mace ta san cewa kai maƙaryaci ne. Dan girman Allah, dan Annabi ki taimaka min ki rufa min asiri. Rufa maka asiri? Shi ma duk wanda ya rufa ma wani asiri haka Allah zai rufa masa, amma kuma wanda ya ci amanar wani kamata yayi a tona masa nashi asirin. Wallahi tallahi zaki kashe ni. Kai malam dakata. Isalama da mai tallan gurguru. Ke kuma ki wuce mu tafi in kin gane gaskiya. Akai gurguru. Wai don Allah ta yanda me yasa kuke masa haka ne? Ita sana'a gurguru ba sana'a ba ce. Ka bar su zan rama, na rantsi da Allah ai kun san na ai zan rama. Ai suna ɗauka sana'a gurguru ba za ka yi arziki ba ne. Ba mai tallan gurguru. Ba sai ka zo mu je mu zauna mu je mu tafi. Abokina, zo mu tafi kaji. Ni ma gurgurun nan zan koma yi, zo mu tafi. Sabon salo, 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 sabon salo. Wai me yake damin ki sai ba? Ba komai. Ki faɗa min, na riga na san abin da ke damin ki. To kin sani kuma kike tambaya na? Haka ne. Ba na so in yanke maki hukunci akan abin da ba ni da masaniya akan shi. Au, me ma kika ce? Na ce babu abin da ke damin ki sai magana saurayin ki ko? Wallahi kuwa, mun yi da shi za mu haɗa anan ne. To, kuma ina ta kiran wayan shi ban same shi ba. Ban sani ba ko lafiya kuwa? Shi ne kika tada hankalinki? Wannan karo shi ne na nawa wanda kuka yi ku haɗu ba ku haɗu ba. Gaskiya dai ba mu taɓa haka da shi ba. Duk lokacin da za mu haɗu da shi, to na tabbata zan zo in same shi a wurin da shi da abokanansa. Baki da namba abokin shi ko ɗaya daga cikinsu? Wala kwata-kwata ba ni da shi, kuskuren da na yi kenan. Kin gani da kin ansa da baki da tashin hankali. Sai mu kira mu tambaya ko lafiya. Ba damuwa nan gaba idan da lafiya zan karba. Amma yanzu menene abin yi? Kinga, ki tura masa sako kawai. Ki gwada, ki ƙara tura mashi text message. Idan ya duba, kila za ki ji reply. To shikenan ba damuwa. Ko mun huta. Kinga kuma daga nan kin ce za mu je gidan anti. Wallahi kuwa kin ga kin ma tuna mu wallahi na manta bar ma in kira ta kuma ta ce min ma za su zo nan wurin. Ki gwada. Kina ina? Ina ta jiran ki tun ɗazu. Ni hankali na yayi gaba yana kan Habib. Mun zo wallahi ga munan muna ta jiran ki a inda kika ce mu haɗu. To me yasa biki kira ni ba?
Wallahi gaba ɗaya ni ma a wani tunani nake. Wani abu ne ya shige min kai. To yanzu ya za a yi kenan kuma ina son mu haɗu yanzu. Okay to ko dai in zo gida in same ki. A'a, yanzu haka muna Stop Bakery. Mun zo shan ice cream. Okay to shikenan ba damuwa ga mu nan zuwa. To shikenan sai kin ƙaraso. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo. Kowa na shi salon yake nuna. Kalle ni sama da ƙasa, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba. Menene ba mu sani ba? Idan bariki ne da kafafuna na dawo gida, ke kuma fa. An faɗa miki bamu da labarin ki ne? An faɗa miki bamu da labarin cewa koro ki aka yi daga Lagos? A Lagos ma a karkashin gada kike kwana. Shine zaki dawo ki ce zaki faɗa da ni? Kul ki nasu, ki tattara kanki guri daya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace. Ni yar tasha ce. Kina wasa da ni zan dora ki akan motan gwangwani. Sakarya mara hankali. Abu ya girma. Wallahi. Allah ya kyauta. To wai ni su ba su da wani aiki ne don girman Allah sai ya maɗi da a TikTok? Ni kuma na fi jin daɗin ganin rigingimin nan. To idan ba rigingimu za mu shiga TikTok mu kalla ba, me za mu kalla abinda aka saba yi mana? Ko kuwa waƙoƙin Hausa za mu shiga muna kwaikwayo? Shi ne dai abin tambayar. Yanzu dai idan na fahimce ku, wato kun fi sha'awar ku hau TikTok je ku samu ana yama ɗiɗi, ana zubar da mutunci abin yana burge ku. To ke me naki a ciki? Tunda ba da mu suke ba su kashe kansu mana. To hakan na da wata rana ne a gare su? Akwai fa. Shi yasa idan faɗa ya haɗa ki da su, sai su zazzaga miki rashin mutunci, su ci miki mutunci babu abin da ya dame su. To idan ma hau TikTok ɗin ba fa. In ba kyau ba, ai labarin zai iso ki har inda kike. Ni kuma sai in yi kokari duk wata kafa wacce labarin za ta zo min sai in toshe ta. To ai ba ta kafar ki za su biyo ba. Duk wata kafa da suka san labarin zai iso gare ki, ita za su bi su kawo miki labarin. So fa. Haka abin yake? Ƙwarai ma kuwa. To Ubangiji Allah ya kyauta. Shi ne fa. Haba. Da gaske nake yi. Hello? Hello? Zaliha gani a bayan wajen. A waje kuma? Ka shigo cikin mana. Ni fa Zaliha fa ban gane wannan abun ba. Wai me yake faruwa ne tukunna? Ni wannan neman na da kike da wannan duk gaggawan ganin na ni ban gane ba ba na gane miki wannan abun fa. Da ni ce kai shigowa zan yi sai mu yi magana face to face, na san zaka fa fahimta. Kai ni dakata to ai ni shigowar ne ma ni raina ne ma yake ma ɓaci ma maganan ma shigowar. Akan wani dalili to me zan shigo ma in yi tukunna ni? Ka shigo mana domin takaicin makamin da na rike sai ya fi maka wannan muni. Ina fatan ka taho da paracetamol. Kawata kenan kina abin da kike so. Barin je in ga uban da yarinyar nan take gadara da shi tukunna. Abin da na ce ka siyo min ka siyo? Na siyo. Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza? Komai da komai. Kai Alhaji Rakata, baka ga ta cin kaza ba, na rantsa da Allah zan saba maka akan wannan al'amari. Ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sai mun da bar gurbin bage-bagen simintin ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci, mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne, ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba, sai ka biya ni kuɗi na. Ka san takallaba siminti nan ni fa sani akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
ma mun zo. Wallahi ba zai taba yiwa ba. Na zo na sita ka lallaba siminti a gurin ka. Ana gina min gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta ga fade gidaje ya rushe to wallahi tallahi ni ba zan dauki asara ba. Dan ban ci nanin bananin ba za ta ci ni ba. A shi da man duk siminti naka holoko ne. Block fa wannan aka yi da shi fa. Daga block din za a yi sai ya rushe. Alhaji Garba, wannan takarar laba simin fa ka san ba sana'a ta bane. Yaro na ne yazo ya bani shawara cewa in shiga. Kai? Alhaji. Wani irin sakarci ne wannan haka? Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi. Na kuɗaɗe. Wani Sha kawai. Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa. Alhaji ni kana ɓata lokaci. Wallahi Alhaji. Ku dakata. A'a. Me yake faruwa? Wallahi ya sai mana da siminti ne, simintin nan wai takalan laba siminti. Mara inganci da aminci. Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka? Wallahi. Alhaji kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa majin sunan wannan simintin ba wai takalalla ba ko? Sabon kamfani ne aka ce. Subhanallahi. Alhaji ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani gine-ginen zamani da su Alhaji. Wani siminti ne wannan? Simintin Dangote mana. Dangote. Zan kai ku wajen babban dilansa Al-Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci zai yi shekaru 1000 annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai wanke idan mai kallo. Idan kuma block ne to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir jiddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al-Ismail Trading and General Market. Dan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da sako. Hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lambar waya. Suna haba-haba da abokan hurdan kasuwancinsu lale marhaban. A Al-Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al-Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci. Yanzu hankali na ya kwanta. Me yasa kika ce haka? Da ka mayar da ni tamkar sarauniyar mata. Ka mai da zuciyata cikin nishadi. Kuma ka sani ina annashuwa. In banda abinki, menene abin da zai sa har gabanki ya dinga faduwa har ki dinga jin cewa kina cikin damuwa? Ai ni a tunanina ko da a ce dubban mata ne suka zagaye ki, suka zagaye na amin, ina tsakiyar su, bai kamata hankalin ke tashi ba. Me yasa ka ce haka? Saboda irin tsarin halitta da Allah subhanahu wataala ya miki, da ajinki, da darajarki, da kimarki ya sha bamban da yawan sauran mataye. Kai in takaice miki, ba a cikin kowane irin matan karni bane ake samun kamar ki. Kin ga ko idan kin san da haka, ai ba zai bata miki rai ba. Kin shiru ko in faɗa gaskiya ba? Na rasa ma me zan ce saboda farin ciki. Ba ki jin gaya miki. Inda a ce kowane namiji, ai abin da nayi duk wani namijin da ya san ciwon kansa, ya san darajar kansa, kuma ya san me yake yi, to irin fasarar da zai miki kenan. Kida a ce na iya, ina da falsafa ta yadda ake lissafa dan adam, ake karanta ko ake zaren suwar na mutum, ma'ana surar dan adam ake zanawa. Da in na tashi zana ki sai na yi irin zanen da a duniya ba a taɓa yin irinsa ba. Kai sweetheart, din ni kadai? To in ba ke kadai ba ke da wa?
mana ba sako bane. No. Abu ne mara muhimmanci. Na tare da ke yanzu. Lallai kam. Hajiya Nana. Ana shan soyayya ne. Ga zahiri kina gani? Ki raba kanki. Ki yanzu ko kun yi faɗa ba ki tun da kika zauna a can kike waya ina kallon irin dariya da nishaɗi da kike. Ni abin da na fahimta shine kadaicin da kike ciki kina farin ciki da waya da kike yi. Ai gani da nesa ba ta maganin kusa. Wani ganin ba, amma wani kusan ya fi nesa. To da aka taka ne. Baka san menene ba. Waya kawai nake yi da kuɗi. Kuma gani ne ka san kuɗi ba abin wasa bane. Gaske ma. Kun san ni ina nana hanci na da sanyi bana daukar wasa. Wannan harka zan yi tukunna. Sabon salo. Wai so kake in ce kana burge ni ne? Sabon salo. Ina zuwa bari an sa waya a gida. Okay. Sabon salo. Wai ya ke nema ki mai da ni kamar wani ATM ɗinki ne? Ni fa na riga da na fahimci ko ku su wane ne fa. Wannan kadai ya isa ku dinga kiyaye mun fa. Hakan ya isa ya zama. Wannan dalilin yasa kake so ka ɗauki ɗaya daga cikin mu ka maida ta saniyar tatsa ko? Kamar tafarkin da kuke kai ne ai. Malam dakata, ba za ka gane me ake nufi da tafarki ba, tunda ba akan daidai kake ba. Za ka iya faɗa mana komai, amma ka sani tafarkinka ya fi namu muni. Wace hujjar kuke da ita? Ba wannan ba tukuna, yanzu ka fara bamu 100 tukuna. Idan na kifa, kada fa samun guri ya baku damar yin shukar irin da kuke so. Ni ba karamar gona bane mai daɗin ƙetara. Bari in gaya muku, ni karamin manomi baya iya noma a gonata. Musamman ma manomin ba shi da isasshen kayan aikin gona, ko? Me za ka yi idan ina da abin da ya zama na dole in tilasta ka duk abin da nake so ka mun ya zama maka dole ka mun? To ko ni da nake da abin da zan tilasa ku ban yi ba sai ku ne za ku yi? Oh, shi yasa ka so ka yi fasikanci da ni a ɗakin matarka? Saboda kana da weakness ɗina a wannan lokacin ko? Ai ba abin da ya faru kuma wannan ya riga da ya wuce ai. Ƙarya kake yi. Ba don Allah ya sa matarka ta zo ba. Wani abu dole zai faru. Shikenan idan na wuce sai ka dinga min dariya ko? Ni fa kin ga dama ni fa gwada ki nayi ma fa kawai fa in gani a'a ke mutuniyar arziki ne ko a'a mutuniyar banza ne jarraba ki nayi ko bata zo ba dama ni ba abin da zan miki ni ba layi na bane ba wannan ba. To yanzu dai me kike so a yi? Kaga kafin canja maka lissafi ka fara haɗa 5 kana kallon su a matsayin 15 ka yi abin da nake so. Idan kuma ban yi ba fa kina da wani dalili na tsorata ni ne? Dama ni na zo nan ne in ji me kuke tafa da shi me kuke ɗauke da shi yawwa don haka ni ba na so karki ƙara kira na yawwa ba na son wani alaƙa ma tsakanina da ke. Ok, shikenan ba damuwa. Ga wani saƙo ya shigo wayarka. Ko kuma in tura mataka ne? Gaina a ɗakin matar Shalele. Gaskiya san da yake mu ba ƙaramin so yake mun ba tunda har ya iya kawo ni ɗakin matarsa. Za mu sha Allah mu raƙashe. Ƙawata, kin ga yin da kayan matarsa ya min kyau sosai? Kai, gaskiya sai na sa Shalele ya siya min irin wannan kayan. Kin ga ɗakin ko? Wannan shine gadon matarsa ne, wannan gadon da kike gani na akai. Kin gani ko?
Ƙawata? Na'am. Shin za ki iya tuna yaushe rabon da a yi posting ɗin da ya girgiza media? Idan har zan iya tunawa ina ga tun 2015. Ƙwarai kuwa, tun zamanin mulkin Muhammadu Buhari. Lalle ko a wannan lokacin media ta girgiza. To yanzu za ta sake girgiza. Saboda ina tabbatar miki ina da abin da idan har na sake sai breaking ɗin record ɗin wancan. To yanzu ku tsaya dan Allah. Yanzu me kike so in yi? Me kike so in miki? Me kike so in yi miki dan Allah? Sai na sake nanata maka? Ki dai ƙara nanata masa. Malam Shalele, ya naga ka kare da wuri haka? Ke san yanayin rayuwa. Juyi. Ne lokaci kai ne gobe dan uwanka. Yanzu dan Allah me kike so a yi? Dan Allah. In mata? Me kuke bukata? Yanzu dai ya fara tura mana naira 100 daga nan sai mu yanke shawara abin da muke bukata daga baya. An gama 100 yanzu ne zan baku ba matsala wallahi an gama 100 shikenan ba matsala yanzu nan zan ba da shi. Oke shikenan yanzu ni bari mu je akwai inda zamu je. Ina kuma za ku je? Za mu je da shi ne mun shopping saboda kin san abubuwan mu sun kare ya kamata a ce mun samu sababbi. Ke kadai? Kawata kenan ba kuna da coffee din bidiyon ba? Idan ban da ba ka ku tura wa matarsa. Au, na manta na fara kawance da matarka. Matata kuma? Hadira ba? Na nemi kawance da ita ne, saboda duk abin da na nema idan baka mun ba zan tura mata bidiyon. Muje. Ka wuce muje. Raliya? Na'am Haulat. Zaliha fa shi'uma ce. Ke kama aini ta goge min hadda. Amma kuma maza ire-iren su abin fa da fi dacewa da su kenan domin ba su da hankali. Ƙwarai kuwa yau zai ji kamar duniya ta faɗo masa. Amma yanzu idan wani tunani ya zo ranta ya yi so ta ɗauki abin a wani matsayi ke so ta ɗauki abin. Har idan ka bari ta gane to fa kai zaka shiga zaka san yadda zaka ka fahimtar da ita domin ƙawata tana da masifar kishi. Me yasa kika ce haka? Saboda duk duniya ta yarda da ni babu wanda ta yarda da shi kamana shi yasa ko ƙawaye ma bata damu da su ba. To idan ku haka ne kin ga kenan za ta ɗauki wannan a matsayin cin amana ko wani abu da ya kama da haka. Har idan ta ɗauka kai kaɗai ne a matsayin saurayinta ba wani wacce kake nema bayan ita to ta jahilci kanta. Saboda rashin wayo ne ba yadda za a yi ta kalle ka ta ce wai kai kaɗai take nema. Yanzu ba ki kallon wannan abun a matsayin cin amana ko kuma wani abu da ke da nasaba da haka? Wai shin za ka yadda ne ko kuwa baka bukatan hakan? Me yake bukata? Kar ka manta ba ta da kowa ba ta da wanda take jin shawararta bayan ni saboda haka ko da a ce ka gaya mata ba lallai ta yadda ba. Amma ka san me dalili? A'a. Saboda ta gama yadda da ni kuma kar ka tambaye ni me yasa ta yadda da ni. Yanzu me ke bukata? Kai. Ni kuma? So nake ka samun nambar ka. Duk wani abin da za mu tattauna idan muka haɗu daga baya zan gaya maka. Abin da na ce ka siyo min ka siyo? Na siyo. Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza? Komai da komai. Kai Alhaji Rakata baka ga ta cin kaza ba na rantsa da Allah zan saba maka akan wannan al'amari. Ka ja mun bala'i haka me ma bai faru ba. Ka sai mun da gurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti ashe banzan siminti ne. Ka sani asara duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na. Ka san takallaba siminti nan ni fa sani akai ni ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
ma mun zo. Wallahi ba zai taba yiwa ba. Na zo na sita ka lallaba mint a gurin ka. Ana gina min gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta ga fade gidaje ya rushe to wallahi tallahi ni ba zan dauki asara ba. Dan ban ci nanin ba za ta ci ni ba. A shi da man duk siminti naka holo ne. Block fa wannan aka yi da shi fa. Daga block din za a yi sai ya rushe. Alhaji Garba, wannan takarar laba simin fa ka san ba sana'ata bane. Yaro na ne yazo ya bani shawara cewa in shiga. Kai? Alhaji. Wani irin sakarci ne wannan haka? Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe. Wani sha kawai. Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa. Alhaji ni kana ɓata lokaci. Wallahi Alhaji. Ku dakata. A'a me yake faruwa? Wallahi ya sai mana da siminti ne, simintin nan wai takalan laba siminti. Mara inganci da aminci. Alhaji wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka? Wallahi. Alhaji kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa majin sunan wannan simintin boye takalalla ba ko? Sabon kamfani ne aka ce. Subhanallah. Alhaji ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani gine-ginen zamani da su Alhaji. Wani siminti ne wannan? Simintin Dangote mana. Dangote. Zan kai ku wajen babban dilansa Al-Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci zai yi shekaru 1000 annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai wanke idan mai kallo. Idan kuma block ne to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir jiddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa Al-Ismail Trading and General Market. Dan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da sako. Hankali kwance za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lambar waya. Suna haba-haba da abokan hurdan kasuwancinsu lale marhaban. A Al-Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al-Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci. Sabon salo, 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 sabon salo. Ba maza ban har mata duka sun canzo salo, yaudara da ƙarya duka yau sun bulbulo. Sabon salo, sabon salo, sabon salo, sabon salo.